Assalamu alaikum. So ina fatan kowa ya tashi lafiya. So ga masu matsalar tone station wanda irin ya ga tone station allocation din shi 0 ko kuma dai wata matsala, in dai ka san ka sai buy me copy, so ga abin da za ka yi. Wannan link din da kuke gani gashi nan nayi sai kullum. Idan baka same shi ba ka duba ƙasa wannan bidiyon, za ka shiga cikin Telegram channel namu, so anan za ka samu link din. So kana danna link din kamar haka. Na san maybe akwai wanda ba za su dan fahimci abun ba. So da ka taho nan ka sanya email address ɗinka wanda ka san za ka iya ka karɓa wani saƙo, ko kuma za a iya tura maka saƙo kai ma za ka iya ka tura. Wannan wurin kuma ana gaya maka ne 18 ga watan 12 9 UTC, kamar a ce mu kuma karfe 10 ko kuma karfe 11. So ka tabbatar da ka gama submitting ɗin abinka kafin wannan lokacin. So da farko za ka taho nan sai ka gaya menene abin da ya faru. Gashi nan, my balance become 0 but it was more, my balance has dropped. So anan za ka gaya dai menene abin da ya faru. Most of the people na son issue din wannan shine, so sai ka zagaye shi. Sai na aka ce ka ɗauko Telegram ID naka. Kowa ya san Telegram ID na shi. Za ka shiga cikin Telegram naka, sai ka je wurin profile naka, anan za ka ga ID naka. So sai ka rubuta shi nan, shi ma ka rubuta shi correct. Sai kuma na aka ce enter your Telegram username wanda ke da @ shi ma kowa zai gane username din shi. Kana shiga shi ma za ka ga akwai username, akwai kuma Telegram ID. To nan sai ka sanya username ɗinka. Sai ka taho nan kuma aka ce hash. Za ka tafi, in ka alal misali lokacin da ka sai buy me a copy, idan ka siya ne daga Tonkeeper sai ka je Tonkeeper, sai ka gano ranar da ka sanya wannan buy me a copy din, sai kai copy din hashtag din na transfer din. Alal misali bari mu gani, in dauko kawai wani hashtag na wani transfer din, ko da ba na wancan ba. Alal misali yanzu a ton, idan na danna wurin history din nan, za ku ga akwai transaction da ne kala-kala na ton. To alal misali nan wurin na cire kusan 0 point something ton, sai in danna nan wurin. Idan na danna nan wurin, za ku ga cewa akwai wannan comment, wannan kuma recipient. So idan ka ƙara, so in bari in koma back, anan za ka taɓa wannan wurin gashi nan wurin kamar transaction, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi zai buɗe maka, sai ka danna show more din nan. Kana danna show more sai ka taho nan ƙasa gaba ɗaya. Za ka ga gashi nan wurin TX hash. Wannan shine transaction hash naka. So sai ka gano transaction ɗinka da kai na wato tone station ɗinka wanda ka ɗauka ka tura masu buy me a copy, shi za ka ɗauko. Wannan wurin kawai za ka danna. Kana dannawa sai kai copy ɗin shi kamar haka. Idan kai copy ɗin shi sai ka dawo nan wurin, sai kai sa shi a nan. Sai ka sa shi nan. Wannan shine zai ba su dama, suna duba za su gani, suna dannawa za su ga cewa ka yi transaction, ka sai buy me a copy. So don haka insha Allah na san za su duba maka, ko da a ce 0 yake, in dai ka sai buy me a copy, so za su duba, za su sanya maka. Wa'anda kuma ba sai buy me a copy ba, so I think wannan kamar sun yi disqualifying ɗinsu a lokacin. So da ka yi wannan, sai kuma suka ce maka please make sure that you actually compile with the terms and the condition for soon token listing and the dropping that you accept earlier in the tone station app. So sai ka danna wannan wurin I agree. Kana danna wannan I agree din, shikenan sai ka danna submit. Wannan wurin no need, ba sai ka sa komai ba saboda optional ne. In ka ga dama za ka iya ka rubuta, ka ga dama kuma za ka iya ba za ka rubuta ba. So daga nan dai kawai sai ka danna submit. Kana danna submit insha Allah sai ka bashi. So ya danganta daga su, in sun ga dama za su gyara, amma kuma muna tunanin tunda har suka fito da wannan, insha Allah za su gyara ma kowa. Allah ya sa mu dace, amin.